me friends that share things in common. They do and undo. They are the mafias, the house of power, money, and glamour. Video dealer, mafia, and Ahlan's movie. There is hunger in the land. People are desperate. Their greediness exploited. The Mafians are rampant. They conquer and wreak havoc. They sacrifice blood and make blood money. Babu taimakon mutane, babu sadaka, ba alheri, babu kyauta. Kana da yasali. Shi muke so mu dauka dan shekara daya. In haka yi na fita. They pampered and spoiled their kids. Sacrifice them at the same time, and the clash of the titan. An exchange of power. Now a party job. Jin daɗi na rayuwa sai ne dukiya. Mafiya ce take kashe kuncin zuciya. Naira lafiya, kwana lafiya. Naira lafiya, kwana lafiya. Yan mata, gatan mafiya. Yan mata, ku taho saya. Ga dodo gogon mafiya. Bici shawaki na duk sirrin mafiya. Ni kwa idan gani madubi gun mafiya. Ni kwa jakadiya sirrin mafiya. Dokokin mafiya ne ke nuniya. Yar auta a gidan mafiya. Aini ne ma'ajin mafiya. Ga dodo gogon mafiya. Waki shani ne mazan fama sabu. Limbo limbo a limbo gogoliyo. Ga dodo goga shaji ne. Mafiya sabu dumbalin fama ke gudu. Watch the blood and the skin, a pimple of rituals, kidnapping and bloodletting, but the innocent will always overcome. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina son wannan. Ina son wannan. Mafia. Shina! Muna buƙatar ka kawo mana mahaifiyarka. Baba, gaskiya ba zai yi shawo. Kudi ba? Ka kawo matarka. Amma akwai kalma ne da zama kuta ce. Zan sha samu halitta a yanzu. Directed by the new kid on the block, Sheriff Amina.